To alhamdulillah yanzu ina cikin murna. Allah ya sa na yi riginin freedom dina ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna, because wannan abin murna ne duk wanda ya shiga cikin irin wannan hali na la haula wala quwwata, kuma Allah ya fito da shi lafiya. Abin murna ne kwarai da gaske. Wani hali aka samu aka fitar da kai, kamar an biya kudin fansa ne ko kuwa me faru? To kamar yadda dai kuka sani, a ran juma'a da ta wuce yan uwanmu sun yi yunkurin su fito da mu, inda ita gwamnati ta gaza akan nauyin da ta ɗaukan makanta na kare rayuwarmu da mu da dukiyoyinmu 'yan Najeriya. So yan uwanmu suka shiga cikin wannan hali, suka je suna neman su fitar da mu, amma muka samu labarin cewa gwamnati ta hana su wuce domin su kubuto da mu, wanda gazawa ne na gwamnati. Jami'an tsaro su ne suka yi wannan, wanda a namu ganin gazawa ne na ita gwamnati. Yan uwanmu kuma suka yi yunkuri suka ƙara zuwa yau. Allah ya fiddo da mu cikin aminci. Ko ku nawa ne aka fiddo ku? Mu uku ne muka fito. Ko an biya kuɗi? Ba zan iya sani ba. To akwai sauran mutane nawa suke yanzu a hannun 'yan bindiga nan? Za su kai akalla 40. Dama ku nawa ne ga baki daya? Mu 64. A wani irin yanayi ne suka ajiye ku a waɗannan tsawon kwanaki? To da farko sun ajiye mu a ƙasa, muke kwana cikin kurmumin daji. Daga nan Allah ya sa kuma muka samu shimfiɗu da muke shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya muna kwana. Lokacin da ruwa ya fara saukowa suka yi mana 'yan rumfuna suna ajiye mu a cikin an ga hadari, amma lokacin duk a waje muke kwana. Sai yanzu ne muka samu 'yan rumfunan nan muna shiga muna kwana a ciki. Ta fuskar abinci ba? To abinci alhamdulillahi suna iya ƙoƙarinsu gaskiya. Suna ba mu abinci a daidai karfinsu. A wani lokaci ma har yanka suke mana na shanu da awakai. Akalla yanzu ko jiya sun yanka mana sa mun ci alhamdulillah. Suna dukan ku? To gaskiya tun da muka je wannan abu da ya harzika gwamnati shine fa suka fara ɗaukan matakai na duka, kamar yadda kuka gani a bidiyon da aka saki. Mun sha duka, matukan duka, kuma wannan ma somin taɓi ne, because yan uwana har yanzu ina jimamin irin cikin yanayin da za su ƙara shiga in ba a kawo masu ɗauki ba. Shi yasa wannan bidiyo da ya fito muke kira ma ga, tunda muna ganin mu gwamnatinmu ta Najeriya ta kasa yunkuri har wurin wata 4 na kubuto da wayannan bayan Allah, duk da kudin da ake narkawa a harkan tsaro. Muke kira ga wasu kasashe na duniya da other international communities su kawo mana dauki don mu ga wayannan yan uwa namu sun samu yancin su ma sun fito, don gaskiya har ga Allah suna cikin wani yanayi da suke neman taimako. Ko kana iya gane dajin da aka aje ku? A gaskiya ba zan yi.